rahmatullah masoya maza da mata. Gaskiya Ritayar su waka ta ce, sannan kuma ina farin ciki da ita. Sai dai kuma an samu matsala. Ana yawan kira na akan Ritayar su da ina nufin nayi ritaya da soyayya, amma ba haka bane. Wannan labari ne na kage, ba wai labari ne na budurwata ba. Labari ne da ne shakage, ba akan budurwata bane gaskiya. Ai ba zan rabu da budurwata ba, tunda kun taba ganin arabar jini da hanta, ai ba a raba jini da hanta. Masoyi da masoyi ai ba a raba. Wannan Ritayar su ta wace ta kaina, ba a yi ta ba, kuma bata mutu ba, wacce nake so ne, kuma ba mu rabu da ita ba. Tana nan muna soyayyar mu har gobe. Amma sanadiyar Ritayar su gaskiya na fuskanci kalubale da yawa, yawan kira a waya da kuma tarata a gari ana tambaya ta Ritayar su gaske ce. Na daina soyayya yanzu ni bana da budurwa. Ba haka bane gaskiya. Ina mamaki saboda ni namiji ne, kuma namiji kun san dole sai da mace. Wannan haka ne. Amma Ritayar su waka ce, labari ne, zube ne, ba gaske bane. Godiya, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara soyayya. Na gode. Ritaya aso kai haƙuri lokaci dai. Ce da ni a yau din nan ne abba ya ce da ni zai aure na wani ɗagurin wata kanwarsa ne, kuma san baya raina. Suna ta faman gyara gida ana batun wai sa rana. Zan kashe kaina yau din nan dan rayuwa ta zan huta. Tana gama faɗa ta katse handset, ni kuma take na fara jiri. Na kwadi nan jiki yanke a lokacin duk na yi jufi. Ta kashe kanta a nan take, ni kuma yau ta bar ni jiri. Wanshin wane ne ya kashe ta, sona ne ko kuma banta?